Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa maza da mata 'yan Najeriya. Yau wace gari suna magana a kan Rahama Sadau tayi. Ok, mun ce tayi kuma mun gani a yadda ake nuna darasuka abin da ta yi da hotunan da suka ja wannan. Suka ce wanda aka gargada idan bai ji ba zai gani. To amma ba da yake Najeriya ba mu gane ba cewa kuna matsayin 'yan Najeriya kuna da ilimi da karatu da boko da iri da yawa yanayi irin wanda idan mutum ya gani mutum ji daɗi a kan kuma ya so da abin shi. To jaruma guda ɗaya ce wacce take ja zamani kana samun yawan ƙorafe wato ita ce Rahama Sadau. Ba a samu irin fina-finai wacce ta samu yawan ce a kan taɓa kamar Rahama Sadau. To dan Allah ya uwa maza da mata madadin suna da kuma zagi da yawan la'anta me zai hada mata sassauci a bita da addu'a. Allah ya shirya ta, Allah ya sa ta gane, amma ina hanzari ba gobe ba. Sun ce 'yan Najeriya masu zagin ta ba mace alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam tsira da hanci su ƙara tabbata gare shi. Wallahi abubuwan da ake a Najeriya kafin dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan labari ne na bayan Allah ne ta bai zo duniya ba. Ta shi kaɗai ya isa duniya ta tashi sai da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana shi da kinsa a garin Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wasu ni'imomi muka aikata laifuka da dama, kisan kai, zub da jini, cin amana, sata, fashi, tarayya, tsare mutane, kwace. Yawanci yar uwar ku ƙwara ɗaya ce kuskure wanda bai dace ba cikuna zabga maka tsini. Cikin kowane sara baya zagin ɗan uwansa bisa ga kuskure CD ya neme shi da shawarci shi da shi tuba kuma ya masa fatan alkhairi. Amma bayan da ake ba kuka yi. Malamai da dama suna faɗakarwa suna wa'azantarwa a Najeriya. A kwanan bayan da kuke yaɗa labarin nan